alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A daidai wannan lokaci masu kallon mu tare da AMC Multimedia TV. A daidai wannan lokaci ne muka kawo muku babban babanmu mai suna Shaba mai uwar gida. Babanmu barka da zuwa. To barkanmu dai. Ina wa masu kallo barkanmu da saduwa a wannan lokaci. So kamar yadda ta gaya muku sunana Kabiru Sharif wanda aka fi sani da Shaba mai waƙar uwar gida ran gida. So ni Kabiru Sharif dan Kano ne kuma haifafan Kano, iyayena dan Kano a unguwar Gedi-Gedi, kuma a takaice dai daga aikin soja na faɗo harkar waka. Wannan shi ne a takaice. Gaskiya ne kun jima ashe an sha gwarmaya a baya. To Malam Kabiru Shaba, muna so mu tambaye ka mu ji wani irin sin ne burge ka a fim din wannan kamfani mai suna Aziza. So sin din da ya fi burge ni a cikin wannan fim na wanda na kalla wato Aziza ko? So a lokacin da shi mahaifin Aziza tura sojoji aka rike wannan yaro, aka yi dukansa, aka ji aka daure shi ma aka sa shi aka kuma akan cewa sai ya faɗi inda ita wannan Aziza take. So wannan sin din ya shige ni sosai, kuma sai da na yi ta ƙara ruwa ne ina kallo, ina ƙara taro shi ina kallo, ba don kuma saboda ni kaina akwai lokacin da muka je wani biki na wani babban soja ne, an tare an cika, an fara bikin Shaba bai zo ba a nan Kaduna, ana ta jiran Shaba ya zo, ana ta jiran Shaba ya zo. To ni kuma a lokacin da na zo, mutane su sojojin da aka saka ba su san waye Shaba ba, ni kuma na to na shigo cikin wurin sai na tunkari shi wannan babban sojan, zan je in gaya masa cewa da Allah ya haƙuri na zo a makare. Shi ya hango ni ya ga ina towa, shi ya sani, amma su dakarun tsaron ba san da wasu sojojin. Saboda haka ina tunkarar teburin shi kawai sai suka rufe ni, suka kama ni, aka buga ni a ƙasa, aka sun ɗauka wani abu ne na zuwan masa, saboda dama ya an sa tsaro saboda shi babban soja ne, kar an ce kar wanda ya je kusa da shi. Ni kuma na tunkare shi, sai da ya tashi na cewa Shaba ne, shi ake jira, Shaba ne. Sannan sai aka abin, to shi yasa na rinka taro wannan abu, sai nake tuna wannan lokacin da ni ma na sha wannan bugun. Sannan kuma abu na biyu, duk abu in aka ce ga soja ina kallon shi saboda yana ƙayatar da ni, yana tuna mun baya, saboda a baya ni na ji depot 45 intake 97 Nigerian Army kenan, a shekarar 97 kenan, 45 intake, mu ne yan 45 intake, kuma na je depot a lokacin Colonel Mana yana commandant na depot Zaria. So na zauna a Delta Company 23 platoon, a nan na zauna da training ɗina. So na san yan wannan set ɗin in sun ji ma, in sun kalli za su tuna da wannan lokacin 97 ne da muka sha gwagwarmaya a depot. To masha Allah, gaskiya da kan je ne ya ki tsami, manya ne gatan wasa. Har yanzu dai muna tare da babanmu babban mu Shaba mai uwar gida, inda nake so ƙarin bayani akan wannan fim ta Aziza, wanda yanayi ne ya zo akan mawaƙi yana neman aure, kuma an ce ba za a bashi ba, ta kai ta kawo yarinya taro. Zan so in ji me zai yi wa iyaye da kuma al'umma akan wannan ƙalubalanta. To irin haka yana faruwa da yawa sosai. So ni kaina kusan hakan da ya ƙara faruwa a kaina a lokacin da na je neman aure a Nijar, wani gari da Magaram. So da ƙyar dai aka shawo kan lamarin, har aka samu aka yi abu a wannan lokacin. So amma mutane in sun duba, shi mawaƙi ai fasihi ne, kuma waƙa ai sana'a ce, kuma da waƙar ake kaiwa wani mataki wanda kai baka isa ka kai kanka ba. Ko mawaƙi zai shiga inda kai ba mawaƙi ba za ka iya shiga ba.
again kuma misali Shata ai mawaki ne, yana da zuri'a, yana da kuma yana aurarwa kuma an bashi dan Kwairo mawaki yana da zuri'a, kuma suna alfahari da mu jikokin Shata ne ko kuma mu 'ya'yan Shata ne ko kuma mu 'ya'yan dan Kwairo ne. To waƙar ita kanta waƙar in ka duba ai tun lokacin manzon Allah akwai masu waƙa, akwai wanda in za a fita yaƙi suke shiga gaban gwarazan musulmai suna musu waka irin ta ziga ta tambari, suna musu kirari, suna waka. To a haka sai ga wannan wakar tana ana yakin suna musu waka, ana tafiya wurin yaki suna yi wa sahabbai waka. Akwai macen da ita kuma gaban mayakan take shiga, ita ma mawaƙiya ce, mace ce kuma take waka tana gwarzanta su har a isa filin daga. To akwai kuma mawaƙin da shi kuma annabin yake waka, duk inda annabi ya je abin nan a lokacin in annabi zai tashi ya magana sai wannan mawaƙin ya tashi ya waƙi annabi, ya faɗi salsalar annabi, ya ce dan Abdullahi jika Ahmad annabi dan waye har sai ya kai can kuma da waƙe yake zuga manzon Allah tukunna sannan manzon Allah ya bi. Saboda haka waka tana da asali. Kuma sannan misali in ka ce kamar misali ka danganta kamar waka da dan fim, so kin ga ai mawaƙi shine baban dan fim. Mawaƙi shine baban dan fim saboda shi dan fim a koyaushe koya masa ake, shi har ya ƙara rayuwarsa a cikin koyoyi, saboda darakta ne zai ce masa zan ce action, in na ce action da kofulan can ka aji a can, shi ka koya masa aka. In an ce action sai ɗauko, in kuma in bai yi daidai ba za a ce mayar ba haka ake so kai ba, to har abada haka yake. Shi kuma mawaƙi a take zai abin nan, a take za ka ce kai waƙe min wannan handset din sai ya waƙe ta. Saboda haka mawaƙi abin nan ne, fasihi ne kuma min inda lahi ne daga Allah, so da masu cewa ba za su ba mawaƙi aure ba, wannan ni ban ga dalili ba. In baka ba mawaƙi aure ba ka waye gari kaga ai roba ne yake auren yarka, to kaga me gari wa yake. Ranka da ɗaya duba da yanayi na lokaci ko yanayi na aiki, idan suka sanar da 'yan kallo a inda za su samu wannan fim ɗin mai suna Aziza, ma'ana channel ɗin da za su buɗe don su kalle shi. To shi wannan fim Aziza za ku iya duba shi a channel ta AMC Multimedia TV, kuma ana ɗora shi a kowace juma'a karfe 8 na dare. So ku danna ƙararrawa ku yi subscribe domin kallon wannan shiri mai ƙayatarwa. Kada ku manta da suna Aziza. Ranka da ɗaya na ɗan yi mantuwa akan ina so in wata tambaya, da gari ya ɗauka mutane suna maganganun cewa kare na waka. To menene gaskiya al'amarin waka? To once upon a time a can cikin garin Plateau na fito ina waka da ni da Kato, wato dai da ko ne na generator, labari zan faɗa na 'yan mata hudu, ka ina ci gaye wajen karfe 4, banda ko anini sai dai naira 4, ranar ba yunwa na ci amala 4, na ci na yi kata ciki na tumbulludu, sai ga yar inyamura tana ta kuka, sai na zo na duka, sai na ce mata hey baby make you no cry no more trouble, da buɗan baki za ta yi bayani, yar inyamura ta ce da ni ina buga, to idan na buga ke ma ki buga. Waka ina yi har yanzu har gobe, kuma ayu ita wakar na gaya miki a cikin jini take. A lokacin da muka so mu yi ta, a lokacin za mu yi ta, mu ba koya mana ake ba, kawai zuwa take min inda layi. So da waka muna nan muna waka, sai dai kawai in ce yanzu bana yawan fitar da albums a kasuwa, sai dai waka neman kuɗi. Tun da sunan mun yi wakar mun nemi suna, so kamar da na gaya miki waka ita a jini take, kuma duk lokacin da muka so mu yi ta, ko tafiya banki ko a tsaye ko a yaushe za mu yi ta kawai min inda layi ne. Kuma ita wakar yanzu mun mai da ita ta neman kuɗi, ba wai kawai a ta yi a album ana ji a waya ana ji a kasa da gari, saboda in kai album ɗin ma ba abin da za ka samu, za ka kashe kuɗi ne kai album, sai dai kawai yawo, saboda yanzu ba sayan CD ake ba, sai dai a ji waƙoƙi a waya. Shi yasa ba ma yin album sai dai mu yi waƙoƙin biki, aure, waƙan sarauta, waƙan siyasa, duk wa'annan yanzu muke, kuma ƙasa ko ina muna yin mutuwa. To masu kallon mu kun dai ji
mai gida Shaba har yanzu har gobe yana nan ana dama da shi. Mun gode, Allah ya saka da mu ma muna nan tafe insha Allah za mu zo wannan kamfani namu mai suna AMC TV zaka wake mana shi don su ma duniya su gane kanana insha Allah, amma sai ku biya